garkuwa cikin al'umma. Mai farjini cikin al'umma. Hana rabul Abu Bakar mai akwala. Ranar Lahadi da Litinin farin ciki da annashuwa ya mamaye zakatan al'umar garin Mr. Ali dake yankin karamar hukumar Basa da kuma al'umar unguwar Abba na Shehu dake karamar hukumar Jos ta Arewa duk a nan jihar Plateau. A yayin bikin yayi dalibai maza da mata musulmai da Krista sama da 400 a yankin na Mr. Ali da kuma wasu sama da 500 a unguwar Abba na Shehu daga gidauniyar mai Akwala Foundation karkashin kulawar Honorable Abubakar Kabir mai Akwala, inda suka koyi sana'o'in hannu daban-daban kyauta domin dogaro da kansu. Sana'o'in da aka koya musu dai sun hada da wato hada man shafawa, sinadarin wanke mota wato kawash a turance, da kuma sinadarin sanya daki kamshi ko kuma air freshener a turance, hada da yan kunnaye da sarkoki, girke-girke, fannin sinadarin dandano da sauransu. A cikin jawabin shi, Sarki Dan Ladi wanda aka fi sani da Fasai yayi farin ciki tare da jinjinawa Honorable Abubakar Kabir mai Akwala akan yadda baya gajiyawa wajen taimakon al'umma. Abinda gwamnati ya kamata ta yi wa talakawan mu shine wannan bawa Allah yake yi. Menene kuce? Menene kuce? Kuna masa fatan ne? Ina so nan gaba ƙaryan siyasa su zo su muku ƙarya. Eu dala ya ishe mu yanzu a zo ba ku wahala kun yi zabe a kan shayar da ku za ku ga mun menene chairman na basaye muku a dan gari, menene member na house ya muku, menene senator ya muku. To idan sun zo gaban ku nan gaba lokacin siyasa ya zo, na san a cikin Plateau State tuka Plateau North ma da Basa ina gari ya'yan mu guda uku ne kawai wanda suka nuna mana gaskiya. Akwai shi Sadiq Plaza, akwai Shibe Akwala, akwai Alhaji Abdullahi Yusuf Rukuma. Haka zalika a unguwar Abba na Shehu, Baba Karkuzu wadda aka fi sanin shi da na Bodara, addu'a yayi wa Honorable Abubakar Kabir mai Akwala kan Allah ya biya masa bukatun shi na alheri. Wanda ya haskasa wannan taro shi ne Alhaji Garba mai Akwala, ɗana, jikana, abokina, ga shi muna tare da shi. Kai ba ba duka za ku ce daga sai dai in yi sallah a yi duka addu'a kawai, amma godiya ta masa da za ta yi shekar domin abubuwan da kake yi ba abubuwa ne wanda kake yi wanda ido zai gani ya ce turba, sai dai ya ce ubangiji Allah ya kasarta. Kuma abin nan da kake yi ne na tabbata insha Allah da tsari ana da zai mata haka. Shugabannin gargajiya da na addinai da iyaye da kuma dalibai da suka ci moriyar koyar sana'o'in sun yi fatan alheri da addu'ar Allah ya saka wa Honorable Abubakar Kabir mai Akwala da mafificin alheri da kuma sake samun budi wajen ci gaba da irin wannan aiki na lada da yake yi wa al'umma. Wakilin tashar Unity FM Ibrahim Idris Badamasi ya rawaito mana cewa Honorable Abubakar Kabir mai Akwala ya koyar da mata da ke ciki da wajen garin Jos sama da mutane wato 23,000 sana'o'i kyauta tare da baiwa kowace takardar shaidar kammala koyon sana'a. Ga garkuwa cikin al'umma. Mai farjini cikin al'umma. Honorable Abubakar mai Akwala.